Assalamu alaikum masu sauraronmu. Karuwar mijina kashi na 6. Allah ya bata lafiya, ni fita zan yi sai na dawo. Cewar Munir da har yanzu jikin shi rawa yake, ya bi hanyar falon fita. Ya Munir, Amra ta kira shi. Na'am Aziza. Cewar Munir a gigice ya rufe bakin shi, ya ce wai sorry Amra, wallahi a ruɗe nake shi yasa duk na ruɗe. Na fahimci kana saurin ai, amma ai duk saurinka za ka iya sa kaya a jikinka tunda ba wanka za ka shiga ba. Cewar Amra fuskar ta ba wasa. Kallon shi ya kai jikin shi tawul ne ɗaura a ƙugun shi, ko gajeren wando babu. Dama fitowar da ya zo ne ya sami Azizar ya kalaci da ita, sai kuma ya same su a guri ɗaya. Da gudu ya juya ya haura saman, ya je ya sako kayan shi ya zo ya fice. Jikin shi sai bari yake. Amra ta bi bayan shi da kallon tuhuma, don tabbas ya Munir ya buɗe wa kansa ƙofar zargin shi a zuciyarta. Da yake a gurin dainin suke su a can falon, ba su sanya aka yi ba, shi yasa ya wuce da sauri. Falo Amra ta dawo ta zauna, zuciyarta na ci gaba da yi mata saƙe-saƙe. Likita ne ya gama binciken shi ya fara musu bayani kamar haka. Lubna akwai malaria a tare da ita, sannan akwai ciki na watanni 2 a jikinta. Likitan ya faɗa yana kallonta. A gegece suke salati suna tafa hannu. Ciki kuma Lubna? Cewar Aziza a razane. Ƙwarai haka bincikenmu ya nuna mana. Cewar likitan yana haɗa kayan shi a jaka. Amra jikinta ne ya fara rawa jin Lubna da ciki. Likitan yana ganin a ruɗe suke yasa ya fice bayan ya musu sallama. Uban waye ya miki ciki Lubna? Na ce uban waye ya miki? Cewar Aziza lokacin da ta damƙo kwalar Lubnar. Bincikewa ta yi daga riƙon da ta yi mata. Ta ce kashe na zaki yi? Ina ruwanki a jikinki cikin yake? Wallahi baki isa ki min faɗan yin ciki ba, tunda ai ba tsarki kika fi ni ba. Cewar Lubna ba tare da tsoron komai ba. Dan Allah ku daina hayaniyar nan, kar maƙota su je. Ku bari abu komai a hankali. Cewar Amra a ruɗe jikinta sai ɓari yake. Na ga jikina ne, ina ruwanta da tambayata. Tsabar rainin wayo har da wani shaƙe ni. Cewar Lubna cike da ɓacin rai. Don kutumar ubanki Lubna ni kike faɗawa haka? Ki yi cikin a matsayina na yayarki? In zo ina magana har kina min rashin kunya? Cewar Aziza a fusace. Ciki dai gashi na yi shi sai ƙaƙa. Ki sa min ido mana. Ina ruwanki da wanda ya yi min ciki? Ai ba matsalar ki bace. Cewar Lubna. Shaƙo ta Aziza ta sake yi ta ce, wallahi in baki faɗa min wanda ya miki ciki ba, sai na yi ajalinki. Cewar Aziza domin ta razana da batun cikin na Lubna. To ai dama ba kai na farau ba. In dai yin ajalin ɗan adam ne ai ba baƙonku ba ne. Sai dai ina so ki sani, daga ke harfar kan naki wallahi ba ku isa ku min komai ba, kuma ba zan faɗi wanda ya min ciki ba. Cewar Lubna hankalinta kwance. Nan fa kokowa ta kaure. Amra da ƙyar ta iya raba su. Lubna ta bar gurin tana ta masifa. Aziza ko sai cika take tana batsewa. Amra na ƙara ba ta haƙuri. Aziza ficewa ta yi a fusace ta bar gidan. Ta nufi ofis ɗin Munir. Amra ta kai duban ta gun Hajiya wacce tunda aka fara rigimar bata ce komai ba. Hajiya na ga baki ce komai akan wannan matsalar ba. Cewar Amra. To Amra me zan ce? Bayan ciki an riga da an yi shi. Ai kawai lallaɓa ta zan yi in ji wanda ya mata. Daga nan sai mu san abin yi, tunda cuta dai an riga da an cuce mu. Cewar Hajiya cike da damuwa. Amra jinjina lamarin ta yi a ranta. Ta juya ta fice a falon ta koma ɗakinta. Zuciyarta sai tunane-tunane take mata. Ina fata da addu'ar Allah ya sa cikin jikin Lubna ba ka da alaƙa da shi Munir. Don wallahi matuƙar amana ta kaci. Sai na mai da rayuwarka a barkwatance. Cewar Aziza lokacin da ta shigo ofis ɗin Munir. Haba Aziza, kuma shi kenan don ina tarayya da ke, sai in je in yi da ƙanwarki? Ni ban san komai a kai ba. Ita Lubnar ta ce nawa ne? Cewar Munir zufa na keto masa. Bata ce ba, amma kuma ta ƙi faɗin kowa ya mata cikin. Cewar Aziza tana huci. To kin gani, ni ba nawa ba ne. Please mu daina wannan maganar. Hankali na tashi yake in kina cikin fushi. Cewar Munir yana janyo ta jikin shi. Haka ya ta rarrashinta har sai da ta saki ranta. Bata zauna ba ta fice ta dawo gida. Munir bayan tafiyar Aziza jikin shi rawa yake.
tabbas Aziza ita ce barazanar rayuwar shi. Da ya biye wa umarnin mahaifin shi akan Aziza, da masifar da ta same shi akan ta ba za ta faru da shi ba. Gashi da shi yanzu take masa barazana, yasa dole ya dinga bin umarninta da yin duk abin da take so don kawai ta rufa masa asiri. Har dare ya kai a ofis ɗin, in banda tunani ba abin da yake na yanda zai kwaci kanshi in ya zama na Aziza ta gano alaƙar shi da Lubna. Dole ya yi kyakkyawan shiri akan hakan, don ba zai taɓa yarda asirinsa ya tonu akan haka ba, don barin asirinsa ya tonu tamkar buɗe wani tsohon babi ne na rayuwarsa da ya jima da rufewa. Sai 10 dare ya baro ofis jikinsa ba ƙwari. Ko da ya iso ya samu Amra har ta yi bacci abinta, wanda bai sani ba jin motsin shigowarsa ne ya sa ta yin likimo kamar tana bacci, don ta sha alwashin ganin duk wani motsin gidan a daren nan yau. Munir saƙo ya tura wa Lubna a waya kansa haɗu a kicin ɗin gidan, amma kar ta bari a ganta. Yana gama tura mata saƙon ya sa jallabiya ya fito a ɗakin shi. Ɗakin Amra ya sake leƙawa ya ga tana bacci, sannan ya juya ya fice a hankali. Durowa Amra ta ya gadon ta bi bayan shi, tana yi tana laɓewa har ta ga ya shiga kicin, ita ma ta laɓe a bayan labule. Lubna ce ta zo ta shige kicin ɗin akan idanun Amra. Tana ganin haka ta fito a maɓoyarta ta matsa inda za ta ji me za su ce. Lubna na shiga kicin ɗin ta shige jikin Munir, ya rungume ta saki ɗan kuka duka akan idanun Amra, wacce ƙafafunta suka fara rawar sigiri. Lubna, ba lokacin kuka ba ne yanzu, please ki min bayanin me yake faruwa. Aziza ta same ni a ofis ta ce wai ciki ne da ke. Da gaske ne? Cewar Munir a ruɗe. Ya Munir, da gaske ne, kuma ka fi kowa sanin cikin nan naka ne, tunda kai kaɗai ne kawai ke kwanciya da ni. Cewar Lubna tana kuka. Na sani Lubna, abin da nake so da ke, duk rintsi kar ki sake ki faɗi nawa ne a gidan nan. Ni kuma na miki alƙawarin aure, da zaran kin haihu zan aure ki, mu ci gaba da rayuwar mu a tare. Cewar Munir yana rarrashinta. Amra da ke tsaye tana sauraron su. Kuka ne ya ƙwace mata yana biyo idanunta, kamar wacce aka hankaɗa sai ganinta ta nufe su da mahaukacin gudu, tana ƙara jin kuka. A gigice suka rabu da juna suka waigo suna kallonta. Wutar kicin ɗin ce ta ɗauke daidai lokacin da Amra ta shaƙi Lubna. Zamewa suka yi suka faɗa a ƙasa tare. Lubna ta ƙwala ƙara da ta karaɗa gidan. Haske ne ya dawo Amra sai ganinta ta yi akan cikin Lubna. Ji ta yi kamar akwai wani abu a hannunta, da sauri ta dubi hannun. Wuƙa ce sai ɗigar jini take. Da sauri ta dubi fuskar Lubna. Wuyanta a yanke sai zubar da jini yake kwarara, ba alamun raya tare da ita. Wani irin ihu Amra ta gami da zabura, ta yadda wukar tana faɗin wallahi ba ni na kashe ta ba. Munir da ke tsaye a gurin a gigice ya dubi ƙasan kicin ɗin. Lubna ce kwance cikin jini, babu rai a tare da ita. Na shiga uku, Amra kin jefa mu cikin masifa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cewar Munir hankalin shi a tashe. A can ɓangaren su Aziza kuwa, jiyo ihu da salatin Munir ne ya sa ita da Hajiya fitowa da gudu suka nufo inda suke jin ƙarar. Turus suka yi suka tsaya suna bin su da kallo. Idan Hajiya ne ya sauka a kan Lubna da ke kwance cikin jini, babu alamun raya tare da ita. Wata irin ƙara Hajiya ta ƙwalla ta kan Lubnar. Da sauri Aziza ta riƙo ta, ita ma kuka take. Ta ce kar ki taɓa ta Umma, sun riga da sun kashe ta, ki yi haƙuri. Cewar Aziza cikin matsanancin kuka, tana rungume da mahaifiyar tasu. Aziza ki sake ni, wayyo Allah Lubna ta me taimuku ne kuka kashe ta, wayyo Allah na shiga uku. Cewar Hajiya cikin ƙarajin kuka. Jikin Amra kamar ana kaɗa ganga haka yake ta rawa, bakinta ya kasa furta komai. Fata take dama mafarki ne ta farka. Wallahi ba ni na kashe ta ba, Amra ce. Cewar Munir hawaye na biyo idon shi, jikin shi ma sai rawa yake. Amra motsin kirki ma ta kasa yi, da ƙyar ta juya ta kalli Munir ɗin. Muryar tana sarƙewa, bakinta na rawa ta ce, ka tabbatar ni na kashe ta? Ta faɗa hawaye na biyo idanunta. I'm sorry Amra, amma tabbas ke ce kika yanka ta da wuƙar can da kika yadda. Cewar Munir shi ma kukan yake. Wallahi ba za mu bar ki ba, sai an bi mana haƙƙinmu, jinin Lubna ba zai tafi a banza ba.
cewar Aziza tana juyawa da gudu zuwa ɗakinsu. Da gudu Munir ya bi ta, ya same ta tana daddanna wayarta. Da sauri ya katse ta. Aziza ki yi haƙuri, kar ki sako 'yan sanda a kes ɗin nan, za mu biya diyyar ran Lubna, daga mu sai ku ne, ki bari mu sallace ta ba tare da kowa ya san me ya kashe ta ba, don Allah. Amra idon ta ne ya rufe ba tare da niyya ta yi ba, ya faɗi yana kai gwiwoyinsa ƙasa. Wallahi ba zan haƙura ba, dole sai an bi mana haƙƙinmu, ita ma sai an kashe ta, ba za mu taɓa yafe muku ba, cewar Aziza gami da ci gaba da kiran wayarta. Jami'an tsaro ta kira ta yi musu bayanin abin da ya faru. Tana gamawa ta juya da gudu zuwa kicin ɗin, tana ci gaba da kukanta. Munir durƙushewa ya yi a gurin, yana kuka mai cin zuciya. Tabbas asirinsa ya gama tonuwa. Yanzu in Baffa ya ji wannan labarin, ta ya zai fara kare kanshi? Yana cikin wannan tunanin ne ya jiyo jiniyar motar 'yan sanda sun iso gidan nasu. Da gudu ya miƙe ya fita. Kan ya je kicin ɗin ma har sun shigo. Amra har yanzu tana tsaye a kan gawar Lubna, tana bin ta da kallo. Hawaye na ci gaba da zuba a idanunta. Tana ina, wace ce ta yi kisan? Cewar 'yan sandan. Ga ta nan baƙar muguwa azzaluma, wallahi ba za mu taɓa yafe miki ba, cewar Aziza cikin kuka. Sawa Amra ankwa suka yi suka taso ƙeyarta, sannan suka sa gawar Lubna cikin jaka, suka sa a makarar asibiti suka fito da ita, sai ɗaukar su hoto ake. Amra tafiya take kan tana sarawa, ta rasa me yake mata daɗi. Ta shiga mota kenan, ta juyo ta ga Munir a tsaye cikin mutane yana kuka. Matsawa ya jikin motar yana mata magana. Amra ki yi haƙuri, dole ta sa na faɗi gaskiya, ba don ba na son ki ba. Bata iya cewa komai ba, haka aka ja mota suka wuce da ita. Dawowa Munir ya cikin gidan da gudu, ya haura ɗakin shi ya ɗauko wayar shi, ya kira yayansa Usman. A tsorace Usman ya amsa kiran, domin lokacin ƙarfe 2 na dare. Lafiya Munir, ka kira ni da daren nan? Cewar ya Usman. Yaya ka taimake ni, Amra ce, cewar Munir cikin kuka. A zabura Usman ya miƙe zaune ya ce, me ya samu Amrar? Anta Hafsa da ke gefe miƙewa ta ita ma tana ware ido. Ta kashe mai aikin gidanmu, yanzu 'yan sanda suka tafi da ita, ban sanya zan yi ba. Ita Amran ce ta kashe mai aikin ku? Dama kuna da mai aikin ne? Cewar Usman, wanda a gurin yunƙurin saukowa a gadon ya faɗa ƙasa ya miƙe, jikin shi na ɓari, ko gaban shi baya gani. Anta Hafsa miƙewa ta tana salati, gami da kuka tana faɗin, wallahi ba dai Amra ba, ƙarya ne, ya Allah ka kai mata agaji. Kashe wayar Munir ya jikinsa na ɓari. Tabbas ta amfani da cewa Lubna mai aikinsu ce, kawai zai iya tsira daga tuhumar Baffa. Saukowa ya samu Aziza da Hajiya rungume da juna, sai kuka suke. Makwabta ne suka shigo suna ta rarrashinsu. Gefe ya koma ya zauna yana bin su da ido. Hawaye na biyowa idanunsa na baƙin ciki, da dana sanin Aziza da ya a rayuwarsa.